Amjad Record. Mahaifiya ta yi wa ɗawainiya ta baka komai kardan ka sha wuya. Mahaifiya ta sha magwarmaya a ganka komai za ta yi juwariya. Mahaifiya ta manta zafi ɗananni da kariya. Mahaifiya ta danna kukan da yake a zuciya, ta baka dukkanin abin da kai fida. Da kayi girma sai kai tangada, aka dole kai ka kai baka jinkira. Ba dole lallai wata ramma ankara, za ma yi famu ma haka ma tidiyar tidana, abin da kai za a yi ma da kai za a yi. Mahaifiya ta share rana a domin ta saka ni'ima. A yau da zarar ka girma, ruwa ka kai wa fadama. Mahaifiya wa za ya sata inuwa, a fushinta karyawa hawa. Hada baya kullum kana gefanta, da kaji yunwa da abinci za ta hanzarta, ta ɗaura sanwa domin ta sauke hakinta. Ko da yaushe ba ta gazawa, mahaifiyata ta ban kulawa. Dukan abin da ta yi zan yabawa, gare ni san ba kya da laifi. Wane da ke tsoro ban da rabba, shi ne yaban mamata, a yabba da duk wani gata.